Wanda nake so ita ce zan yi wa soyayya, na cika buri na samu da wari da zan yi tarayya. Wanda nake so shi ne zan yi wa soyayya, na cika buri na samu da wanda zan yi tarayya. Wanda nake so ita ce zan bai wa amanar kaina ne ajiyar so a cikin raina ya zama cikin buri na. Shi asalin so ya taso ne daga annaba Adamu na, inda kake yi ake yin ka kaga gurin yin kauna. Wanda nake so a cikin raina shi ke tuna mini kauna. Shi lamarin so gaskiya ɗaya ce ga masoyan juna. Ba da tunani ko zulumi a cikin zabina, na gama dace ga masoyina ya kamin begina. Kyakkyawan hannu miko na saka miki zoben kauna, alkawarin so na rike miki kin zamo umman ƴaƴana. Na gama dace inda kake a yau cikin fadar ɗaki na, daɗin kalamanki kallonki ki sanyaya mini raina. Wanda nake so shi ne zan yi wa soyayya, Na cika buri na samu da wari da zan yi tarayya. ko a cikin danginmu an san kai ne zabina. Bare kawaye sun san ai kai ne zabina. Ba ni da zance dai sai na ka raba rauhina. Me kake so in ka samu gare ni dan laile na. Mai raba ni da kai ba ni da shi, zo zaɓin Allah na. Mai raba ni da ke bani da shi sai dai Allah na. Ki sani a ranke kamar yadda na sake, Kai kadai a raina ka wuce sarki. wanda ya bata ranke za na ɗau mataki. Zuciya ta sai kai zan ba masauki. Ko ba ni da ƙarfi ganin ki sai ya sa da ƙarfi, na yi rawa na jiya ko a fara sarki. Umar sa Sky Sound Record.